Haba abokina, na kai gaba ɗaya wannan cutar coronavirus ɗin ma bata dame ka ba, kawai karatun jaridar ka kake yi. Ka ji mu da ɗan iskan yaro, uban waye ya gaya ma cutar? Gashi nan kana tari a cikin mu inda muke zaune, wataƙila ma kana da ita, kana ƙoƙarin ka yaɗa mana wannan abun ba da. Kaga tari yanzu na fara yin sa. Gaskiya ina tausaya ma yayin da za a zo a yi sama da kai. Banda rashin hankali irin naka, yayin da za a yi sama da ni, kai ma ai sama za a yi da kai, don haka sai ka shirya a yi sama da mu gabaki. Wannan yaron yana takura min tun lokacin da na dawo daga ƙasar waje. Kai me kake baka fito ba? Ina tsoron fito in ɗau coronavirus. Kaga wannan ɗan iskan yana so ya jawo min raini a cikin gidan nan? Gaskiya kai dai kana da taurin kai, cewa aka idan baƙo ya zo a killace shi tsawon kwana 14. Wannan maganar taka haka take. Shi ai ɗan banzan taurin kai ne da shi, da ba zai yadda da abin da. Bari in je in hukunta yaron, sai in ga abin da za ka yi a kai.